wai ni ne kullum wai ina da wacce wai ba hosisi. Kai abun nan da rainin hankali. Kowa ya zo ya karɓi 'ya'yansa. In babur. Ina alaburta. Akwai Allah. Akwai abin da Allah zai yi. Kuna ji? Gaskiya zaman mu haka ya ishe ni. Dan bai muka kawo gidan mu bayan jeji. Ba dan kan mutane su sani ba. To akwai aka fita wannan jejin. Akwai wasu gafiyoyi. Gaskiya dan wannan zaman namu ya isa haka. In aka karɓo gafiyoyin nan, tabbatar in ka karɓo gafiya guda ɗaya ta baka lambar babanta. Ka gane ai? Kowane gafiya aka kamo da lambar ubansa zai to. Ka gane ai? To ai maza kabba ku bari ko mutane su san ku fa. Ku bai shiga fata da manfa. Dan kuka bari aka san mun fa da matsala fa. Mun san akwai security masu bin gindin mutane suna bin su. To maza ayi maza a ne. Mu je mu tattaro sauran yaran. Yau kayan aiki. Yau fita ta zama dole. Ai maza. Maza. Akwai Allah. Ai kamu ba. An kamo gafiyoyin nan. Gafiyoyi nawa aka kamo? Ba ɗaya ne ga wata. Kamar da kuka kamo su ba wani ɗan mucidi ne. Ba wani shi. Suna ina. Yana nan ba. To ai maza a kwaso su. An gaba. Ai, samun lambar babanka. Sai na yanka gaba aka daina mun wannan raun da kake mun ruwa. Dan gidan maza ka zo. Ai, ya aka samun lamba 12 babanka aljani ne? Lalla. An babur. Gojo akwai Allah. Akwai abin da Allah zai. Na kon kan yanka aran. Ya sa wani lambar baban sai na mana wannan. Ba matsala gojo. Dan babur an samu abin da ake so. Ware kawai. Yawwa ka gama share gidan? To dama gobe nake so zan zuba yan haya a gidan. Goben kawai sai ka zo misalin karfe 3:30. Kawai ka je goben za mu haɗu. To waye kira ni ne? Alhaji Kabiru nake magana? Kware ni ne. Shi ɗin ne kuwa? Shi ne mana, ya zaka ce ba shi bane? To ka san da kake magana? A sai ka faɗa mu. Kana magana da goje mai inda rabbana. Inda rabbana. Ni ko ina nake jin wannan sunan? Kai baka taɓa jin sunan ba? Gaskiya na manta inda nake jin sunan nan. To ɗanka na kama. Ɗana kuma, me muka? Na yi kidnapping ɗinsa ne. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ne Alhaji Kabiru ai? Ni ne Alhaji Kabiru. To girman kujerar ka ya. Subhanallahi, to yanzu ya kake so a yi? Yanzu ina da ɗanka, ina ɗan neman wani 'yan canji ne ɗan miliyan 6 haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ba ni da miliyan 6. Banda time ɗinka zan kira ka. Kana ji? Hello? Ya yanke waya. Hello. Aboki na ke kwana biyu. Wani harƙalla aka samu amma daban da na saura. Zan maka bayani.
tawagar goje ne suka ɗauki wani yaro. Na bi diddigin wayarsu da suka yi da uban yaron. Na ji goje yana neman kuɗi har kimanin miliyan 6 a wajen uban yaron. Shine na ce me zai hana mu haɗa target mu je har sansanin su goje mu ɗauki yaron. In muka ɗauki yaron mu sai mu nemi miliyan 10 tunda shi bai iya neman kuɗi ba. Tsoro kuma kake ji? Kai ka taɓa ganin na ji tsoro? Duk da kasancewar ka san ba mu da ƙarfi amma muna da zarra kuma mu da ƙwaƙwalenmu muke aiki. Mu da ƙwaƙwalwa muke aiki. Su kuma suna aiki ne da ƙarfi. Mai aiki da ƙwaƙwalwa ya fi zarra. Yanzu na ji batu. Za mu shirya yadda za mu sace shi. Mu haɗe anjima. Yanzu ka bari kawai za mu shirya. Zan tura ka gun goje. Ka ɗau wannan saƙon da na baka ka tafi gun buja-buja. Ka bashi ka ce in ji goje. A nan za ka leƙo mana asirinsu. Idan ka gaya wa mai in ji goje zai buga wa goje waya. Shi kuma goje hankalinsa zai tashi. Ka gane ai. Ko kuma abin da muke so hankalin goje ya tashi. In har hankalin goje ya tashi, kai kuma zai tashi shi gojen ya tafi gun buja-buja. Yayin da goje kuma ya tafi gun buja-buja, kaga iya yaransa ne a wajen, kaga ba mai tsada. Kuma a lokacin za mu shiga masaji a goda yan sanda sun kama goje, to ban babu ruwanmu. Kana fuskanta daidai ke ne yanzu ka kai wa buja-buja sakon. Wannan ka ga nuna mana ya wajen yake. Abusu, Naira, wai tun ɗazu yaron goje bai zo ba ne? Kai bai zo ba, ni ma tun ɗazu nake sa ran zuwan shi. Waye ga bullo shi can ba. Ana ce mai sarki buja. Ya wai ga sakon goje fa. Ya yi kenan bara mu bauta wasu. Dan ka ce, ka ce mai na ina kawo dabi gare shi. A fa kai dabin nan, a kai fa ina gaya ma. Abusu! Ban taba turan nan kira goje. Goje ne ba zai daga ba ne. Abin da Allah ya Goje, ina ga saƙonka. wani irin atala wani saƙo ne. Ba kai ka turo wannan yaron ba bai fa aure. Kai, ni barin gaya ma ba tsuntsun da na cika a gidana. Kowane tsuntsu yana game ni gare ni. Ina ji ba wani yawa da aka tsaya yi. Kawai ka fara bin diddigi. Mana a ƙasan ƙasa an ce in raƙon ka ya ɓata a kurkin kaji ma ka duba. A gane a yi. Gaskiya wannan abin rainin hankali ne a wannan. Daga ganin alama na san ba yaron ka bane saboda yadda a yaron ma ya zo na san ba ka da yaro bai ba aure ba. Kai barin sa yaran nan. Kai rike wayan nan ku ta sa yaran nan. A an gama ka rike ku sa shi. Da suka fito ne. Daidai ke Kai, zai kirawo goje. Shi kuma goje zai tafi haɗuwa da buja-buja. Ko kuma a daidai wannan lokacin za mu shiga mu iya sace yaron. to in ban da abinka ai na biyo ta wajen na an kare fa.
Yaro nawa ne? Yaro ɗaya ne fa a wajen fa. Ka leƙa dai ka Wallahi na leƙa. Ka san su goje ba wasa. Kai. Mu ƙananan shegu ne, su ne Haka manya. kawai mu zagaya mu je mu ciwo wannan kawai. No problem. Mu tafi mana.